yasa misali a cikin wannan da ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, to malamai suke cewa idan ya zamanto mutum da iliminsa ya zamanto yana ɓoye kuma gaskiyar, yana ɓoye gaskiyar, to sai Allah ya gadar masa irin halin Yahudawa, wanda shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Ziyad ibn Labid al-Ansari, yana gaya marsha ilimi zai tafi zai kauce zai waye, yace ya Rasulullahi ta ilimi zai tafi alhalin ga alkur'ani tare da mu muna karanta shi kuma za mu karantar da shi, za mu karantar da 'ya'yanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai mahaifiyarka ta yi wabinka, wani ba irin yadda fakilat ka ummuka din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Yace ba ga Yahud da Nasara ba, littafin ba yana tare da su ba, amma ya amfanar da su wani abu. Da shi sa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zo zai yi mana wa antum tatluna alkitab, ya zamanto tilawa ne babu mutaba. Da tilawa takan zo da ma'ana guda biyu, talabi ma'ana ittaba, talabi ma'ana qara'a. Ya zamanto karantawa kawai suke dan fariyar karantawa. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa yake cewa kaifa bikum, yace ya za ku idan wani zamani zo kathira qurra'ukum, masu karanta alqur'anin kawai zalla suka yi yawa, kallafu qa'ukum, wani ba fahimtar, saboda fiqihu zai lazumta wa mutum ya aiki. To kuma wannan sai zamanto ya fitar mana da waɗansu abubuwa akan cewa kamar yadda malam ya ishara kan cewa ilimi, ka zama kana da ilimi sannan kuma ka yi aiki da ilimin, to kai ne ka dace. Amma ya zamanto ka yi aiki da abu baka da ilimi, to wannan baka dace ba. Sannan ko kuma ya zamanto akan jahilci kuma baka dace ba, to wannan shine ma aula ya zamanto bai dace ba. Kuma shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa idza ijtahada al-hakim din, idan mutum ya zamanto yayi iyayen sa, yayi in ya dace da gaskiya, ya san gaskiya, yayi hukunci da gaskiya, to ya dace. Amma in bai san gaskiya ba ya dace da gaskiya, wannan shirme ne. Idan ya zamanto ko bai san gaskiya ba yi, to kuma wannan ya shiga uku. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.